من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. شيخ عبد الله الله قال الدارسي هنا تيجي وله أن سهوهن النبي صلى الله عليه وسلم لديه إنسا da awwal suka aikatawa da awwal suka so da wanda ba su wa kana annabi ya zanya karahun nama shina kin kwana ala ala wajhi jitti shina kin kwana jitti wa karahun nama kuma shina kin kwana hisubhi lokacin sallar subahin abinda ya kaso in kai sallar subahin ka ci gaba da zikiri istighfari na salati na karatun alqur'ani na har rana ta goshe an kai so to amma kai kwa kai salla dan salla ko mu kwanci annabi sun haka nan balle wanda ya kwanci ne sai kan bai salla ba har rana ta to shi ya fada zunubi wa yakrahu an-nawm annabi na kin kwana sai su lokacin sallar subahi yaqulu annabi na cewa ya qasamullahu Allah na raba arzak al-halaik arzukan talikai ma bayyana su tsakanin sallar subahin utulu ishamsu da kuguwar rana wato shi yasa kina aka cewa kwana daidai wannan lokaci da kwana bayan al-asr in babu wata lalura suna gadar da talauci da mantuwa wa kana ya zanya karo shina karatun inda nan gun kwana shi annabi sallallahu alaihi wasallam shina karatun al-fatiha ta fatiha wal ihlasa da qul huwallahu wal muawwil zaini da qul a'udhu bi rabbil falaqi da bi rabbin nas in subahin tayi annabi an salla subahin ana karanta fatiha da qul huwallahu da bi rabbil falaqi da bi rabbin nas wa yaqulu kuma shina karantawa da sahi ina karanta a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ayyuha an-nasi wato a'udhu ina neman tsari bi kalimati llahi da kalmomin ubangiji tammati tsakku ina roƙon tsari min ghadabihi daga hushinsa wato azabarsa min ghadabihi daga hushinsa wa iqabihi da azabarsa wa sharri da sharri ibadihi bayinsa ومن هم ذات الشياطين هو إن نبان قلي دقدواغا لنا شيطاني وآي هل روني هو إن روكو قلي كالسو هل تيلي شنا كانت يتونا الدعاء رفاهي أنت هكا نوكما إلو وطن دا شياطين كداموا أنا كانت رامسي أعوذ بكلمات الله التاماتي من غلبه وإقابه وشر إباده ومن هم ذات الشياطين وسنه قال واعوذ بك رب ان يهلروني تو انا كرنتا تو سو بكاي انا تاوا دان وان اغا نا شادين سو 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 هل شيش ده ان كاي غلادو اتو ها سو بكاي زكاي ني ان كو ابن نا تناني سو 70 ده ان كاي 10 دو اتو ها ده ان كاي 10 دو اتو ها اتو سو سو 10 سو بكاي 70 كينا وكان النبي يابا يخص شنا كوديتس سوا Allah bin walid zan gabe maiwa annabi shina kwadaitar da al'umma ta gaya da a ga maiwa wai harumul uquqa kuma shina haranta saba maiwa wato da a ga maiwa muhimmanci gare shi kwarai saboda annabi ya saba ga mutum maji karhi daidai zuwa yaki duk inda aka kai mutum ya kai maji karhi matashi lokacin da shina tashi masu zuwa yaki shi kai ga wani gashi maji karhi na kowa sun daidai yake da yake sai a hayyun wani daka mai hanka na da rai yace lalle mai wa mai wa na da rai sai to hi ma haja sai kai jihadi akan sai ka kula da su ya hi zuwa jihadin ka shi mai da wannan akan shina da uwa ya tsahi da zake nan da a ga mai wa ba karin abu na ba waye harumul huquqa shina haranta sa'a mahaifa waye zukuru fihi waye zukuru hina ambata alwa'ida kacewa al shadida mai tsanani fihi akan sa'a mahaifa
suna nuna cewa kuma sa'a mahaifa suna da wakili mai tsanani an ce cikin abubuwan da ba su bari mutum har lahira sa mutum dan nan na kasa man kashi ya fa yi tana ko don an kai yaro ne Assalamu alaikum lahira da sana lahira duk Allah ayo da an kai ji a samu suka kafin su kuma da an kai ji ka ji o kana jin gonar wata cikin to ni yana wurin karatu yanzu sai na taso jira to a dawo ku jira ina wurin karatu to a dawo ku jira ina wurin karatu ni taso ina nan to Allah na wa rayuwa ta albarka kuma Allah na yaye mai kwada cikin matsalolin rayuwa kuma komai da tawo mishi suna taho mai cikin sauki amma wanda ka sau a mahaifa shi ku ka ga sha'awa duniya ta daukai ƙarshenta da sai ya ga walakanci sai ya rena kai ko da an mai ittidaraji suna sa a mahaifa tana ganin komai na ta daidai ƙarshenta zai rena kai ne suna cin abubuwan da mutum shi haɗu da matsala tun nan duniya kuma shi zo lahira kuma shi samu azaba ويعمر النبي نهورو بفصل الأوراق ذره الأوروري واتو ظاهرا وباطنا ري الأوراق ظاهرا كم متون كرش يدى أغد إليسين ري الأوراق ما أنا وي كرش بيانا أيوب ومتو متاني كوي تنكاد متاني غا أبين سوك غا إلس وغا إلس ويظم النبي نهورين تسبق بيبيت auratun nasu ayyukan mutane annabi suna kin wato bibiya ayyukan mutane wani nan wai a cike ni a hali ne na ga yana ya kullum ina ganin dai da tarauri ka kullum ina ganin ka irinsu dai in mata na gare kaza da irinsu abuwa da bincike abu al'auratun mutane suna da jin abin da annabi ya so ويقول النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله يؤمن ده idan ya ba da gaskiya ga Allah wani ya bada da ranar lahira ko la yuzi kar he cutar da jarahu makocin sa wani ya san shikewta ta idan ya ga makocin sa waya muru annabi kuma na horarwa bisa latin rayu da sadar da zamanta annabi na cewa ko ba da gaskiya ga Allah yabba da gaskiya ga ranar lahira to kada shi cutar da makwacin sa kuma shi kyautata ga makwacin sa dan shi cutar da makwaci ba makwacin ma ka cutar sa ba kanka don bayan zunubi da mummunan zargi to an ce kuma duk wanda ya cigaba da cutar da makwaci cutar sa ta kai cutar sa to ƙarshen ta sai gidan nan nashi ya kuma ga hannun makwacin nan in tun gare shi suna raye in tsiya in jikoki ya ce man aza jarau wa rasahu llahu darahu man aza duk wanda ka cutar da jarahu makwacinsa wa rasahu llahu Allah na gadar da makwacin nan darahu gida ne wanda haka cutar da makwaci ba ƙarin aibi na ba wai hutu annabi na kwaɗaitarsuwa ala ƙada'i hawa'ij al-muslimina zuwa biyan bukatan musulmi wato in ka ga mutum da wata matsala wadda taimako ne ka ga biyan ta suna sauki gare ka ka taimake shi ya samu biyan bukatan nan ko da aljihunka
ko da wata alharma ta ka ko da wani abu da Allah ya hore ma idan kana aiki akan taimaka ma jama'a da biya musu bukatunsu to yana da cikin abubuwan wata alheri duniya da lahira bi idhali sururi da shigar da farin ciki Allah ya gare su washa ka da kuma annabi na kwade su su da yin tausayi alan nasu ga mutane alan nasu ga mutane wal hayawani da dabbobi da mutane da dabbobi duka annabi na son idan kana tausa musu in ka ga mutum cikin wata matsuwa da wata matsala ka taimake shi ka samu ita cikin matsuwar nan ko matsalar nan in dabba ka gani ba an ce wata karuwa ta samu aljanna ba saboda kare ta tana tafiya cikin daji kishirwa ta kai mata ko ina sai ta kai ga wata rijiya ga ruwa cikin rijiyar gaba ba wata ki in yi rojin na daji sai ta tattaka ta tattaka ta tattaka har ta kai ga ruwa ta sha ruwa sai ta koshi ta tattaka ta tattaka ta hito ta hito kyan sai ga kare shi kuwa sai ko har sai wuri kina sheka kina lasa tsanye kasa kishirwa ta kai mai kowane ta ce o'o karanga irin halayya da nake ciki da shiga ciki in za shi ma shiga ciki sai ta koma ta tattaka ta tattaka ta koma har can ga ruwa ɗin ta tsaye da hushinta ta ci ko hushinta da ruwa ta cije da baki ta tattako ta tattako ta hito tabba karen nan ruwa ya sha to da wannan aikin Allah ya gafarta mata tana kuka ruwa wadda haka ta wasa an bayan Allah ba karamar wani lagare shi ba hakan ita ko wata mace ana ganin a ta kirki ta amma sai ta shiga wuta saboda musa yana nan ga hadisi da halatta mura atun nara fi shi lattin haba ta ta la ya ala amat ha wa la talakar hata kullum ne wuta ta tsalle yawan atun wata mace da halatta shiga annara wuta shi ne lattin don musa hawa ta da ta tsaura musa lahi ala amat ha bata bata abinci ba wala talkar ha kuma ta bar musa ta kullu ci mu sha ga Allah kwarin kasa ba ta tsaura musa ta kiwa ta abinci ta kiwa da zaki har ta mutu to za a yi mata azaba cin wuta inda annabi musannan kuma a turin ta musannan ko cin wuta tana ya gaggaba gare ta kaga ta wasa an bayan Allah ba karami na ba don gashi ya shigar da mazana ya ci wuta cuta bayan Allah kuma talisa Allah kuma ba karimi na don gashi ya shigar da wannan wuta saboda haka annabi yana son ta wasa samun mutane da sauran dabbobi talisa Allah wasu aiki kuma yana son yin aiki fi misalihin jami'i wato da masalahohin jama'a taro wato da abin da amazha jama'a ka shiga cikin su ayi abin da ya shafi jama'a tare da kai in na murna na ayi murna tare da kai in na damuwa na ayi damuwa tare da kai idan dai ka damu da jama'a wal izlah da gyara bayan da nasu tsakanin mutane kuma annabi na son in an kaji wasu mutum biyu suna da matsala ko wasu jama'a da wasu jama'a suna da matsala a zo a yi sulhi a gyara za ta bayyana wakabu da haka nan kun shi na karɓar wakabu da izari haka nan kaɓa uzurin man isa zaun da ya kama uzuri muhikan kana mai gaskiya ga mu an wuɗi nan ko mai ƙarya in ka kama annabi uzuri in mai gaskiya kake da uzurin ka karɓa shi kai in mai ƙarya kake kai akai ka cikin asiri ka sani shi da annabi ya karɓa uzuri nan waya mu shi na horo bin ziyaratul ikhwan da ziyarar yan uwa kuma annabi shi na horon azan kan ziyarar yan uwa sadar da zumunta kwalala gare ta mai yawa da alkhairi mai yawa ana ta ga wani hadisi mai hibba an yusi Allah rizqahu qala yasil rahimahu duk wanda ka san Allah shi yalwata mai arzikin sa to shi sadar da zumuntarsa sadar da zumunta shi na yalwata arziki wakabuna ya ko waya mu da zata yi wani ko shina horo da ziyara yan uwa wa salihin da salihai kuma shina son ziyara mutane bayan Allah na gari wai kirami zairi da girma mu mai ziyara kuma annabi na son in mutum ya zarce ka ka sake mai huska ka nuna mishi halin ciki ka karbe shi karba kyakkyawa kada ka gintse mai huska da mutum ga hasha min ka hujju ka tabo ba kaza kaza a ai son ka sake shi sa tuna da kai wani ko son ganin ka bai to shi ga shi tuna da kai haji kana son ka ya taho
kai kokari ka tabbata ka da samun rene wai amuru annabi shina horo bil istizan da neman izini wa adabihi da lulubanka sannan kun shina horo da neman izini in ka toga gida wai kai gida ɗan uwanka na ko gidan mutanenka na kidi sai ga cikin gida assalamu alaikum sannan da kanta assalamu alaikum sannan da kanta assalamu alaikum in bayan ma in kai na uku baka ko mutu to ka koma waka kuma kada kai zaman ka bakin gura ka haka ce sai na gani ka hake ni na za ha fara kike Allah kana an kai dan sai ka tafi ka wa da shi ake da ne ba ne da ladubban sa waya mur kuma annabi na horo bi dala akal waje da sakin huska wadi bil kalam da dadan magana kuma annabi na horo da sakin huska ga juna da dadan magana a dorawa juna magana da ran mutum zai hadadi kar ai mai da kasa mai suwasi ko da ka banna mai rai wal musafaha kuma shina horo da yin ba hannu waya mur annabi na horo da rabin jalisa da abokin mu'amala a salihin nagari kuma shina horo inda ka bada abokin mu'amala ka bada abokin mu'amala nagari wato wal mur aladin sahibi kenan adabiyat mutaassirata in ka zanna da mutanen kirki zaka zauna kirki baka sanin tunda haka zauna kirki in ka zauna da mutanen banza baka sanin zaka jin kayan ka ganti saboda yawan dile saboda haka in zaka mu'amala annabi na horo kai mu'amala da mutanen kirki kuma jana wata da ne santa da ne su imugun abokin zama kuma annabi na horo da ne santa mugun abokin zama waya mur kuma annabi na horo bike da man da sirri da boye asiri in an kai asiri da kai to ka dauki alƙawarin boye ko da mutum bai ce ma asiri na ba yake dai ka tsawai daban ya nuna asiri na ko da mutum bai ce ma asiri na ba da zai magana da kai sai ya diba nan ya diba nan ya diba nan sai ya magana to ko bai ce asiri na ba asiri na kuma akwai abin da ka ganin lalle da ya amince mu shi faɗa mu kowa shi ba ko din ba kai ba shi ma asiri na duk abin da a fili dai annabi shina horo da boye shi waye na aljulusa kuma annabi shina hannu zama ana turqati duka ga hanyoyi illa lil lulati sayyidan lalura kuma yuhiha shi ba hanya haka hakinta na dai dai ba sun zaman nan da aka bakin titi gauri gauri ko biyo an dibe ko biyo an dibe ko biyo an tambaye kaza ko to annabi bai san haka nan wani shi na ta da ya danzu gungun mutane sai shiga damuwa har dai mata sai su shiga damuwa to kaga da abin da ka damar da wasu ba a so ne to sannan ko in har lura ta kama sai an zauna to a ba hanya hakkinka men gannal basar shi ne ruwan tsaye ido wato kaucewa ga zura mutane ido in an ga alamu sun sai kada zura mai ido a kama dalilin wani gehe ba dan ne amma zulun har a wurin asu lawai ba mun gallar shi da rance do wa kafil azara ka bi cutarwa kuma kada kuma a cutar da su amma ta ai wannan ai ka ji kwanaki ka ji abin da ya ka ji abin da aka gira ne ai ka ji ka ji wani wanga ha dori wannan ai ya sun yi muku ka ga nan dori dan ku dan tacca ko ko a sha ji na wurin ko do ah dori kana ba dan yanzu ka ga masallaci wallahi dori ba ga ne ku a ta gira mata dan ka to a kai ka gare gidan mata ko kai ka zo ke inda ka gare ta to duk da abin da ka tuta ba kada ka yi shi wannan da salami kuma da mai da sallama wanda ya ma sallama kuma kada ka kyale shi kamar mai sallama wal amru da horo bil ma'ruf da aikin kwarai wannan hay da hani an mun kargabe wadanda ruka daga cikin dabiyoyin da annabi sallallahu alaihi wasallama ka bukata mutanen su dabi'antu da su wa irshadin dalli da shi dai da wanda a ɓatace sannan kun haka mutum ya ɓace ka aza su su ga hanya in kai ka san hanyar wa'in za su kal malhuhi da taimakon wanda an ka jaraba da bakin ciki wasun da kalam da kuma yin shi kyawun magana in ka ga mutum ɓatace ko ɓata ta zahira ta ko ɓata ma ana wuya ta ka shirya sai ɓata ma ana wuya kamar wanda bai fahimci wani abuwa ga al'amarin addini abin da ya ɗauka daban abin da aka mihi daban to ka shirya shi ta abin ai ka ji wa shi ba haka ne ka ji wa shi kuma shirya suwa irin na nasiha
فأن فيها في سورة الغليات بقى كان الجماعة كان يجمع هناك وقت أبا كذا كذا كوني كذا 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 كم قاعد شيء كذا كذا أبا ده فدنا أبا شيء كذا تامي ده كذا شيء كلو له شيء كومي أنا بس كن جماعة أبا كم قاعد شيء له شيء كم كتو كتو لو قديبا وين وين أخو وين لو كم أنا بشينا هنا تناجي إثنان غانا أو مطنبيو دون الثالث بعد العقبة وأن ذلك حقيقة حقا يوزن هوشنا بك أنت أميتك كنا أكوكو سيكت موانوان تولنا دخلنا لمغانا لك سأتي عبرون دا وتنسيه إن إما دشينا ذا كل مشاري كينان كوكو دبا آمن كميبا سوى ذاك أنت هيدا أموا تقول كوكو جماعة أنا تلقوا أتيه ودوالا ودوكو توكو دعام أما باندواني dubbe ya nuna ba amin tayi ko ku shine za ku kula ma shari an shari'a ta hana wannan amma yanda izini yana babu komai kila ana wani shawara kila da shine kila ana wani tiliki to sai ce ku ta ku shara ni ko mun ku shara ku ta ku da amin to wannan babu ko ku shine son da wani ka taya tin kuri kaza zan na wuri ka da wani ka taya tin ku ko ne yaji ku ta ku shara wanda ku hanga niku ko da wannan bishi da yimi ne na babu ko amma in babu in ne to bai halatta ba barin mutum guda mutum bi zo su gana ko taro zo su ganawa a barin mutum guda wa inna zalika ce ga haka yahuzunuhu shina bukanta mai ciki wa kana ibnu umar ya zo wato wallahi dan umar idza kana indahu ithnani in mutum biyu na tare da shi waja'a salisun na uku ya tawo shawaru shina bi tsara da shi an sai ga wani abu ya kulu sai ta lalle lalle ne ganan jangami ita akhra ku ko dan jaya sai ai da yake duk shina tare da mutum biyu sai ga na uku ya taho shina bukata wata shara kun shawara ga sirri ne ta shi da uku din sai na wace wadan ga biyu to ku dan jaya mana inji amma kaga mutum guda na balle shi da ba amince ma ba wai za ka ne inda wahidu amma in mutum guda ya zama gunsa ya dalubu na husaniya ya dalubu shi da saniya na biyu na hukare shi hatta ya shawara kamin shi shawara da adahal wanda ya shigo amma in mutum guda na sai wani ya shigo ya bukata shawara to sai ya samu wannan da annan zanna na biyu sannan ya bai hijji magana mai shawara wa kana alayhi salam manzo Allah mai tsira da amciya zan yana hashina hani an alƙiyam da tashi da dakhili ga wanda ya shigo ga mai shigowa wa qala ya ce la ta qumu kada ku tashi kama ya qumul aajim kama yadda ajmawa ka tashi yu'azumu ba'aluhum kama ya qumul aajim kama da ajmawa ka tashi yu'azumu ba'aluhum tashi ina zuwa ba'alan tashi haka nan kuma ya hana in wani shigo duk a tashi abuwa sai abu na wasu don koyi da hajjima ba a kuwa hadisun da ya ce kumule da sai da hunku mai karatu ne ba da daya ba ya kiri an kiri wani don a ba shi wani hukunci za a wasu mutane suke sun sauka ga hukuncinsa abinda da ya hukunta ga matsalar su sun amince sai annabi aika a ce a tau da shi don shi zartar da hukuncin sun ce sun hukunce ma duk abinda ya hukunta a kansu to da ya iso sai annabi ce kumule sai da hukunci ko ku ta yin sai dukun da shugaban dan san wannan da shi na koyi da jama'a na da wannan wuri to kallar din to Allah ya kuma jagora saboda haka insha Allah mu da wajibi da ta hin zai kare insha Allah sai a tunanin me za ta madadi ne ko mu matsaya minanul mannan to wanda bai da minanul mannan shi fito in Allah ya kai mu rana wata yau ga lissahi na karewa in ya kare mako na tahe za a sa minanul mannan ko ko in ya zan wanga bai dauke lokaci ba goya sha ka to a tsara da don wani karatun ba na dan muhal shi dauke mu karatun jibi na rajan hawa don da kowa shi ta nade minanul mannan don dai da tamala wanda yana minanul mannan sai a bi sai shi madadin wannan Allah shi muna jagora Allah ya sa mu dace amin wa'in ga afadar da taimakon almalhuhi abin bakanta mace ki
akwai cikin abin da ka yi cikin ta alimun ka lahafi ala hawti talaki lahafa ma kullu ma fata wa yawna yulfa wannan malami ne ya rasu ana tsakanin karatu ya ko rugana karatu kuma malami ne ya rasu kuma gashi shi malami shi dana amma malami nan to shi na ya bayyana da yace lahafi ala hawti talaki lahafa ma kullu ma fata wa yawna yulfa na hiya bakin tiki na Allahu ta kutta talaki din ka Allahu bakin tiki